da na noti. Matukin wannan mota nake nema. Ni ne. Ka ajiye motar ka inda doka ta hana ajiye mota. Kawai a rubuta ba ajiye mota, ba wai kada a ajiye motar Dr. Basigaran ba. Raina ma hankali kake so ka yi? A'a, amsa nake baka. Oho, ina lasisin tukin ka yake? Bana da shi. Ya za ka yi tuki ba lasisi? Saboda an riga an shigar min da kundin tuki. Kada ka raina ma hankali, biyo ne mu je ofishi. Wani ofishi na gidan rediyo na jirgin ƙasa kowanne. Shashasha ka mai da ni? Ya sunanka? Chitti. Me adireshin ka? Ga adireshin IP nawa 1081101. Ya kake ba mu sirrin amsoshi ga tambaya ta? Ya sunan babanka? Bana da baba. Mahaifiya fa? Ita ma babu. Kai maraya ne? Ni ba maraya bane. To kenan ta aka haife ka? Ba aihuwa na akai ba hada na akai. Hada ka kuma? Ko dai a kurkwance kake ne? A an daura ni da kyau. Kwakwalwa ka lafiya take? Ba kwakwalwa bace, faifan jawabai dai. Ka bari mana. Me zan bari, gaya min da kyau. Kai na da na tsaye da ta jan magana. Ka kare doka ajiye mota. Gashi baka da lasisi. Gashi ka cika magana. Idan na kai ka kotu, tare 30,000 zaka biya. Zaka je kotu ne ko kuma zaka ganna nan? Zan ganka a nan. Ka ji magana. To yana jira. Na ganka. Kai, ka hauka ne? Baka san me a ga mutum yake nufi ba? Yanka mun kawai. Aina. A nan za ka su burbudo.